dan banza ba shi da na'ibi lalle tawar kabaru dan ka taɓa manzo shugaba mai girma. Allah rabana addu'ar na an same isa don mai taɓa shugaba kaza komai ciwon ba fita lalle sashi cikin wuya dan banza ba shi da ladabi lalle tawar zahiri dan banza mai bakin kare lalle. Kun zamto tamkar kabure lalle da ku yan diyaji ko kin mai kwarmi da miyawa. Allah sarki ka tsare mu da sharrin yan tsiya lalle ba su da hankali la'ananu duk ƴaƴan riya lalle dan zan dakata ta biyun ta tana nan